93.1 akan zangon FM kuke ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirin na mu tattauna tare da Bashi an Bashi. Babash mu kalli watan tattaunawa da shugaban kasar Amurka mai barin gado Joe Biden suka yi da shugaban kasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. Kasan ya kira shi ta wayar tarho inda suka tattauna akan wasu abubuwa tsawon rabin sa'a. Kuma tattaunawa ta su kusan abubuwan da suka fi duba akai abubuwa ne guda uku, wato ambaliyar ruwan da aka samu a birnin Maiduguri da kuma abin da ya shafi sakin shugaban nan na Binance wato Gambaryan, sai kuma akan abin da ya shafi haɗaka tsakanin Najeriya da ƙasar Amurka. Ban sani ba yaya ka kalli wannan tattaunawa, kuma wataƙila akwai abubuwa da dama da zaka fito da masu sauraro musamman akan wannan kira da Joe Biden yawa shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ka san Kamalu, akwai magana ta 'yan magana da aka ce tsohuwar kura ta fi kowace irin dabba na kaltaccin kashi komin taurin shi. Tsohuwar kura ta fi na kaltaccin kashi komin taurin sa fiye da kowace dabba. Kuma ka san kashi da kura dama ai auren zubiya ba a magana ai kwarai da gaske. Duk kwarin kashin ai in je bakin kura nan ya riga ya zama gari. Kuma da na karanta wannan phone call da aka yi na magana ta wayar tangarahu ta tsawon kimanin minti 30 sa'a sai na yi dariya. Da ce idan baka san Amurka ba da shugabannin ta Amerika sai ta gama da kai. Sai kuma na kalli muhimmancin zama da ƙwararru masana diflomasiya waɗanda muke da su a cikin ƙasar nan, waɗanda suka san menene shige da ficen harkokin ƙasashen duniya da manufofin manyan ƙasashe. Tarihin suka yi idan ka nakalce su zaka fassara tarin su abin da yake nufi. Kuma yau in ka yi maganar ambaliyar ruwa a Maiduguri da aka yi tun yaushe aka yi. Gaskiya ne. Ai Biden bai kira ba, kuma ai dama duk wani abu da yake da buƙatar ta alhini lokacin da ya faru da zafi a lokacin da ake kira ya fi kama da cewa alhinin da gaske ake. Abinda mai sauraro da masu bibiya za su tambaya, in maganar ta Najeriya alhini game da ambaliyar ruwan da aka yi a Maiduguri mai sa sai yanzu. Abin da ya faru tun a watan Satumba. Abin da ya faru tun a watan Satumba ga damunar mamu a nan arewaci. Ta tafi kaman ma dai in ba wani iko na rabbi izzata ba to ta yi ban kwana sai ba da rai me yasa sai yanzu. Sannan kuma a daidai lokacin da wannan abin ya faru akwai wani abu da ya faru wanda shine abin da zaka kafa hujja da su ka gane cewa tsohuwar kura ta iya cin kashi ko mun taurin shi. In baka manta ba Kamala, a nan teburin kwanan nan muka yi maganar taron da Rasha ta karɓi bakuncin kasashen da suka yi zama na BRICS. Kuma Najeriya ta halatta. Kuma Najeriya ta halatta. Kuma daga cikin kudure-kuduren da aka bullo da su a taron BRICS, Amerika da kasashen yammacin duniya babu abin da yau yake tayar musu da hankali illa maganar abu guda biyu. In ta fuskar diplomasiya da maganar BRICS, da in kuma shugaban Koriya Kim Jong-un ya so ya zo lai kakanninsa a Amurka sai ya gwada makamin nukiliya a karkashin kasa ko ya gwada shi a ruwa. Kaga wannan abun guda biyu a yau an waye gari idan kana so ka ji kogin cikin Amerikawa da shugabanninta to kai abun nan guda biyu. Gwada makamin nukiliya irin wanda Koriya take in ta so tsokana. Ai ko shekaran jiya ya gwada wani ya gwada ko tafiyar da ta yi ya mafi na kowanne wanda yake yi. Wanda shi Kim Jong-un ka san mara din shi baya kunya. To kuma abin da na kalli abin ta fuskar diplomasiya ga wanda ya riga ya san mecece diplomasiya American diplomacy, kanka ba zai daure ba za ka yi da wurura cikin tunanin ya aka yau ana gaya ba domin abin karare yake a fili. Kamar in ka riga ka duba yau Biden kwana nawa ya rage masa kan kargan mulki. A yi zaɓe kaga dai ranar Talata za a yi zaɓe. Nuwamba. Rantsarwa kuma sai 20 ga watan Janairu. Kaga da sauran lokaci in ka duba bai fi wata uku ba da dan wani abu ya sauka daga kan karagan mulki. Gabaki ɗaya sauka daga kan karagan mulki. To amma shi sai ke amfani da diplomasiya yaudara. A cikin wannan kiran wayar da ya a kunshin bayani na cikin minti 30 da bayan maganar ambaliyar ruwa
bayan maganar sakin shugaban Gambriyan ai yayi wata magana wadda ita tafi ɗauka hankalin masana diplomasiya wanda ni na kalli abun ta fuskar diplomasiya a doro irin na mahanga irin ta bisa ga bincike da ne kusan shekaru 30 game da manufofin Amurka da sauran kasashe na duniya akan diplomasiya yayi masa wata magana yace ba wai ba ma sana bane da irin abubuwan da aka tattauna a taron majalisar ɗinkin duniya da aka yi na kwanaki wanda ake kira ONGA 79. Najeriya ta zo da position paper da matsayinta na cewa tana da bukata akan abu guda biyu wanda mataimakin shuka ya yi magana shine maganar batun sahalewa Afirka bashi ba su sakan da shi wanda ya wakilce kan ya ce yana roƙo ga musanya baki da majalisar ɗinkin duniya da ƙasashen da suke da tasiri su magana a yafewa Afirka bashi sannan kuma kuɗaɗen da aka kwaso daga cikin Afirka aka ɓoye a manyan bankunan Europe da America mu taimaka a mai da kuɗin sata gida sannan kuma yace za mu yi ƙoƙari mu ga yadda za a yi mu kalli kokenku da irin roƙon da kuke na a saka America a saka Najeriya ko wasu daga cikin ƙasashen Afirka kamar Najeriya ko guda biyu su zama 'yan majalisar 'yan kwamitin tsaro na dindindin na United Nations Security Council. To anan gizon yake saka, anan zan fito da yaudarar da Biden din yake so. Mu koma tarihi Kamalu, yau majalisar ɗinkin duniya tun daga kafa ta shekara ta 1945 a 'yan kwamitin tsaro na majalisar ɗinkin duniya wanda ɗaya ne daga cikin ɓangarori 6 na majalisar ɗinkin duniya da ake kira 6 organs of the United Nations. Bangaren Security Council yana ciki na kwamitin tsaro. Tun daga San Francisco Charter ɗin da aka kafa majalisar ɗinkin duniya a shekara ta 1945. In ka ɗauko kunshin ƙasashen da ake kira 'yan kwamitin tsaro wanda suke da ƙarfin veto power na majalisar ɗinkin duniya masu kujerar dindindin. Kujerar naki. Ai su guda 5 ne. Idan ka ɗauko Amerika, idan ka ɗauko Birtaniya, idan ka ɗauko Faransa, in ka ɗauko China, in ka ɗauko Rasha. Wannan guda 5 ɗin su ne 'yan kwamitin tsaro na majalisar ɗinkin duniya kuma kalla su ɗaya bayan ɗaya ya aka yi suka zama yadda suke. Kuma dama tun da aka tsara tsarin da daftarin majalisar ɗinkin duniya aka fito da ka'ida cewa waɗanda za su kasance su ne 'yan kwamitin tsaro a lokacin na majalisar ɗinkin duniya sai waɗanda ake kira super powers waɗanda suke da ƙarfin iko kuma a ma'aunin aunawa ƙasar duk da ake so ta zama babba a duniya a kira ta super power sai tana da ƙarfin tattalin arziki ɗaya kenan, sannan kuma sai ya zamanto tana da ƙarfin soji biyu kenan, sannan sai ya zamanto cewa tana da muggan makaman da duniya take shakka da tsoro a lambun ajiyarta guda 3 kenan. To in ka ɗauko waɗannan criteria ɗin guda 3 a daftarin da aka riga aka gabatar a gaban shugabannin majalisar ɗinkin duniya to sai ka gano cewa yau guda 5 ɗin nan din nuclear powers ne. In ka duba ta karfin tattalin arzikin kasa suna da karfi, in ka duba ta karfin soja suna da karfi, in ka duba ta dimbin makaman kare dangi da nau'in makamai na conventional arms da ake yaki da su wanda suka mallaka suna da karfi. Kaga a farkon majalisar ɗinkin duniya a shekara ta 1945 ita ce shekara ta farko bayan yakin duniya na 1 wanda aka gwada makamin kare dangi wanda aka yi first nuclear test wanda America ta gwada a Hiroshima atomic bomb. Wannan ai shi amfani aka yi da shi wajen karshen yakin. Shi kuma nuclear bomb gwada shi aka yi bayan yakin, bayan an kammala yakin. Shi kuma atomic bomb wanda aka yi amfani da shi a Hiroshima da Nagasaki a lokacin karshen yakin lokacin da Japan ta kawo hari a mashigin ruwan Pearl Harbor da ke Amurka. To shi kuma da aka gwada shi a 1945 atomic shi nuclear bomb din. Daga nan babu wata kasa da ta gwada shi a hukumance ta mallake shi ta gaya duniya a shela sai Rasha a shekara ta 1947. Daga nan babu wata kasa da ta sake gwada shi sai shekara ta 1952 Birtaniya ta gwada ta yi gwajinta na farko na makamin kare dangi. Daga nan ba a sake ba sai shekara ta 1960 Faransa ta gwada shi. Daga nan ba a sake ba sai shekara ta 1964 China ta gwada shi. To kaga duk 5 din nan duk suna da waɗannan makamai shika-shikai tukun
guda ukun da za su cika cewa su great powers suna da karfin tattalin arzikin kasa, suna da karfin soja, suna da dimbin rumbunan makamai, muggan makamai na hadarin gaske wanda suka aje a rumbun ajiyarsu. Waɗannan kasashe guda 5, waɗannan kasashe kuma har iya zuwa wanda suke da kujerar naki a wanda suke da kujerar naki kuma suke da kujerar dindindin. Kuma sai ya kasance cewa waɗannan guda 5 din tunda aka faro tafiya Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi shugabanni kusan waɗanda suka rike ta sun kai guda 9. Kuma duk zaman proceedings ɗin da aka yi da waɗannan shugabanni ba samu sauyin tsarin membership ɗin wani wanda zai shigo ya kuso a cikin guda 5 ɗin. Kaga dai an yi shugaban na farko Trygve ɗan ƙasar Norway ne. An yi irin su Dag Hammarskjöld ɗan ƙasar Sweden. An yi irin su Kurt Waldheim ɗan ƙasar Austria. An yi irin su Javier Perez de Cuellar ɗan ƙasar Peru. An yi irin su Kofi Annan ɗan Ghana. An yi irin su Ban Ki-moon ɗan Koriya ne. An yi shugabanni da yawa wanda suka rike Majalisar Ɗinkin Duniya har kan shi Antonio Guterres nan ɗan ƙasar Portugal. To in ka duba za ka ga cewa duk tsarin da aka biyo ba a yi canji. To sai yanzu da duk shugabannin da suka faru tun daga lokacin shugaba Harry S. Truman, wanda a lokacinsa ne aka yi amfani da atomic bomb ɗin da kake magana akan Japan. Daga lokacin da aka faro shugabanni nawa suka zo suka mulki Amurka. Truman ya yi, Dwight Eisenhower ya yi. Dwight Eisenhower ya tafi, John F. Kennedy ya karba. An yi wa Kennedy assassination, Lyndon Johnson ya karba. Lyndon Johnson an yi ya wuce, irin su Richard Nixon sun karba, irin su Gerald Ford sun karba bayan abin kunyar Watergate wanda ibtila'in da ya samu Nixon din. Su Carter sun zo, su Reagan sun zo, su Bush sun zo. Bush babba har da karamin kafin a zo karami. Kafin ma a zo karami. Duk aka faro irin wannan tsari status quo din na membership din United Nations a bangaren wannan masu kujerar naki guda 5 din bai suna nan akan kujerarsu. Kuma in waɗannan ka'idojin ka kalla da su ake ba da mambobin nan yau a cikin ƙasashe masu tasowa akwai masu nukiliya bomb. In ka duba Koriya tana da shi, idan ka duba India tana da shi, idan ka duba Pakistan ma tana da shi. To yanzu a halin da ake ciki su waɗannan Biden da sauransu ba su kuma su waɗannan kasashen suna da karfin sojan da ake magana. Sannan kuma suna da karfin tattalin arziki. Kwarai da gaske. Yanzu a duniya ana maganar India ma ita ce ta fi kowace ƙasa yawan mutane. Ta ma kera China. Ta ma kera China. A yanzu ake a statistical data da aka na yawan mutane. Na yawan mutane. To kaga idan aka waye gari in ban da yaudara ta tsohuwar kura, kai amfani da hikima ta conventional logic ka gane magana da nake so ga duk masu sauraro su tsaya su fahimce ni. Wanda ya kasance cewa su suna ma da abin da in an duba sun cika ka'idojin zama 'yan kwamitin tsaron har yanzu ba su zama ba saboda kinkinewa da katantanewar iko da kuma nuna karfin da ba sa so a penetrating din establishment su a huda su ba sa so a shiga ciki shi yasa suka ki barin waɗannan din su shiga. To yanzu saboda Allah Biden ka tsaya ka kalli tsabagen idan shugabannin Najeriya kai waya da Mr. President ka rika tunanin wai America za ta duba alkawarin shigar da Najeriya na ce kada dai ku mana tunkudo irin yanda kuka ce Ukraine ta fada cikin kawancin tsaro ta NATO ba haka kamata ku yi mana irin wannan approach din ba saboda mu ai ba irin wannan muke bukata ba yanzu in dai daga Amurka ne duk wani taimako da Biden yake tunani ko ya ce bari yau shugabannin Najeriya Roman Baka fama muke da Bello Turji suna mana wasan buya. Abin da ya kamata mu kalla a nan gurin shine America in gaskiya take so wajen taimakon Najeriya matsalolin tsaro da ake ta fuskanta ka dubi irin ruwa ranan da ake kaiwa wajen irin yarjejeniyar da ake so a yi striking Najeriya ta sami irin makaman da take bukata domin yakar matsalar amma sai a gindaya waɗansu sharaɗin da za su gagari busu su ɗauka kuma ya kasance cewa duk irin waɗannan sharaɗin da za a ɗauka me zai hana Amurka ni yau da Biden ya ce goro na ƙarshe tunda na zo kan gargara saboda gwamnati idan ta zo ko da jam'iyyar Democrat ta dawo misali akan mulki ba da Biden ta dawo ba shi ma sai dai ya shiga sahun cikin shugabannin Najeriya Amurka tsofaffi wanda za a kira shi yana cikin former president da ya so ya taimake su ko ya taimake mu da ya magana da Bola Ahmed Tinubu sai ya ce bayan didda ne la'akari da halin da Najeriya take ciki da matsalolin tsaron da ake fuskanta zan bude kofa
kofar da za mu kulla alaka mai amfani da diplomasiyyar da ke tsakanin Najeriya da Amerika mu saida muku makaman da muke tunanin in ta'addar da suka gallabe ku ba su mallaki wannan makaman ba. Kamar yadda aka wa Ukraine a wannan lokacin. Kamar yadda aka ce an janye mata takunkumi za ta iya amfani da makamanta domin yakar Rasha. Domin yakar Rasha. A ce an ba Najeriya dama ta yaki waɗanda suka damu Najeriya da makamai. Da makamai. Ba kuma wai ba mu ba ma bukatar wani external intervention saboda akwai hadari idan akwai tayin sojojin haya mercenaries da ake faɗa ba ma bukatar wannan a cikin wannan shirin ai mun sha nuna hadarin amfani da sojojin haya su shigo don taimakon magance matsalar tsaro mun taba tattauna wannan a matsayin topic saboda hadarin da kuma kwalamar waɗansu ƙasashe wanda za su iya fakewa da irin wannan cin su zo su ci da ceto. To amma inda Biden da ya kira Bola Tinubu a cikin jawabansa da abin da suka tattauna akwai kunshin maganar bari mu buɗe ƙofofinmu mu ba ku dama da irin duk abin da kuke nema da irin makamin da kuke so. Saboda in ka duba irin weaponry ɗin da muke amfani da su makaman da ake yanzu akwai gurare da yawa da zaka ji ana labari waɗannan su Bello Turji da mutanen da suke wannan yanki na Zamfara Sokoto Kebbi shi sai an ikirarin cewa suna da bindiga da take harbo jirgi. Duk da dai shi mai baiwa shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro ai ya fito ya ce yawancin kayayyakin da suke amfani da shi kayayyaki ne na sojojin Najeriya wanda wasu ɓata gari suke ba wa'annan din su yi amfani da su. A to ai banda wannan kafin ma yi magana. Lokacin da shugaba Muhammadu Buhari yana kan mulki bai koka da irin makaman da suke flying a cikin Afirka ba har da Najeriya da ya nuna rashin jin daɗinsa da damuwarsa lokacin da aka hambarar da